Assalamu alaikum. Sarki yana so yi magana, kowa ya shiru ya saurara. Sarki yana son magana da mu, kowa ya shiru. Abin da ya sa na tara kwana tun da daɗewa, ina son in aurar da babbar ƴata. Kuma na rasa wanda zan aura ma ita domin ina neman na kirki mai tsoron Allah. Amma liman ya bani shawara kuma na ɗauka kuma na yi aiki da ita. Na samu wannan saurayin a tsakiyar dare, shi kaɗai a cikin masallaci yana sallah. Don haka na aura masa ƴata kuma na yanka masa wani babban gari a cikin masarautata. Bari in je ɗan taɓa aiki kaɗan in ga zan iya. Ta gurin ma an yi ruwa fa lema ya yi yawa. Wani aikin bai yi wa, dole dawo da dawo. Jama'a Allah duba wannan rayuwa yadda na kasance. Tuna abin da na aikata a baya. In duba hada ne sace buge taɗe in tsungumi wannan kayan wannan na ta wata sai na ga wasu mutane yana da ina shiga masallaci suka biyu dole na kawo ba da Allah ba duba ku ga yadda Allah ya ba kai jama'a mu ji wannan ishara insha Allah na daina yadda kuma wannan alheri ya samu to yanzu a ce da sallar gaskiya ne me Allah zai yi na yi ƙarya Allah ya da sarauta to kuma da na yi gaskiya ba da insha Allah daga yau insha Allah har ƙarshen rayuwa zan ɗora yin sallah na fi dole da gida zan yi wannan zama ba za ni fa sarki ne wannan ba kai dole ba gida ya'ya na ka zan ba ni fa sarki ne Allah yana ga gaba ɗaya